wane mutum maganar subhana be girma ko rike qur'an ba zai siyace ba wane mutum maganar subhana be girma ko rike qur'an ba zai siyace ba Allah da kai ni ka fara batu mafi girma dangon kadai na amin tunane mai alfarma baiwar da kai mani da ka dado ta yanzu ma bangar kuwa ta tsari dan zan shige fama kanufa na cin mahako ba dai iyawa ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike qur'ana ba zai siyace ba karo dubu na salati da baiki dayo ba kun wanda alkadarinsa ba zai misalto ba khairul anami da bai taba kuskure san ba da diyan gidansa da matayansa ba wai ba da sahabu dan ba san su da saba manzo ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike qur'ana ba zai siyace ba yayan wa ku kawai ta ku kara sauraro kuji baitukan da yau na nufacin rero da akwai bayani mai falala da zantsaro kowa ya bude bluetooth din sa zanturo sakon da in ka jike shi ba ka tsiyace ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike qur'ana ba zai siyace ba ya yan uwa ku sani qur'ani mai sarki sako ya zam daga jalla madaukakin sarki zuwa ga bayi dan sha'anin su yayi sauki da nufin su bi shi gaba dai kar ya zamsinki domin su shirye tuba su zamo batattu ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike qur'ana ba zai siyace ba a cikin sa rabbu ya tattara dukkanin komai ya sanar da mu matsayin sa da babu mai cin mai sannan ya fayyace yadda ya so mu bauta mai a bisa ga cancanta mu guje bijirce mai bai bar mu bauta mutane ko gumaka ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike qur'ana ba zai siyace ba ya nuna yadda mutum zai rayu shiryayye da mu'amala da iyaye na zuwa yayye da dukan salon da ka sa a gane ka wayayye dukanin abin da ka sa a gane ka tauyayye qur'anu yayi magana ta sabai rage dai ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike qur'ana ba zai siyace ba duk rayuwar mutanen da ta goba ba kage qur'anu yayi batun gwadaban sa ba coge mai kyau ya bude mai hadari ya sa shinge da za mu rungume umarnan sa ba kwange ba za mu kunyata yanzu da ran sayawa ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike qur'ana ba zai siyace ba qur'anu kogi ne na iyo da linqaya da ya kunshi tarihi na wadanda ke baya da kashin su tuntuniya saje da turbaya har wanda sun kakala wa ubangiji kariya da waɗanda su ba su take fadar ma'aika ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike qur'ana ba zai siyace ba domin mu dau darasi ga waɗanda sun kaura mu bi ayari na waɗanda su kai wa kai gyara mu ji yadda tsawa ta yi da waɗansu kwakwara mu guje halin da su kai domin kwa mai kora ba zai amintu ya ɗauki buhun duwatsu ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike qur'ana ba zai siyace ba wane mutum maganar subhana mai tsarki
kowar rike Qur'anu ba zai tsiyace ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike Qur'anu ba zai tsiyace ba ba ma batu ba kawai na halin mutum farko har jinjiri a ciki Qur'anu ya hasko tun samuwa ta satare da yadda zai sauko da sifar na barzahu san da yake kasan kasko tsayuwa siradi jannati bai rage dai ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike Qur'ana ba zai tsiyace ba dai cutuka na jiki da na zuci Qur'ani ya bayyana su gaba dai babu sabani dan kar murudun dinga iyo arudani bari in ga ya muku har sihiri da shaytani Qur'anu bai ga zai mana maganin dai ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike Qur'anu ba zai tsiyace ba shi nayi gadadi go mai zam agun kowa shari'ar ciki na sajirgi ne na tsirarwa hikimar cikin sa ta kan gamsar da harwawa sautin sa in kaji zai mantar da kai ke duk mai biya shi ba zai zama kuntatacce ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike Qur'anu ba zai tsiyace ba shi gaskiya yake mai buge dukkanin ƙarya badarin wata da ganin sa duka ja baya ruhi marasa jini da kashi da makwanya mun samu gwaggwa amurhu babatun gaya duk al'umma ba a samu kamar mu gata ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike Qur'anu ba zai tsiyace ba mai sanya rayuna tsatse babu gagge ba mai yalwata da wadata ba matsatse ba ya zamo da tsarki ba ya zamo kazami ba sannan ya zama nagarci ba kushaki ba ya rike kitabu da karfi ba da wargi ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike Qur'anu ba zai tsiyace ba duk mai riko da kitabun lahi ya tsira nan duniya da kiyama san da ya yi kaura ranar da wansu idan su zuru kamar bera shi ko kishin gida zai yi ka ganshi dan madara ba zai jarabtu da yunwa ko kishirwa ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike Qur'anu ba zai tsiyace ba amma maki Qur'anu saboda ganganci din rayuwarsa ta kan zama ne cikin kunci a mu'amala da sifar saka kan ga dabbanci ga lahirar sadakuna babatun barci mai saba alqur'anu ba zai ga hutu ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike Qur'anu ba zai tsiyace ba Allah ka bar mu da alqur'anu mai tsarki mulke shi manya da yara kar ya zammunki domin mu rayu a nan duniya cikin sauki lallahi raka nufe mu da shan ruwan tabkin alkausar adaba ma kuma jin kishirwa ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar rike Qur'anu ba zai tsiyace ba nan zan tsaya bukari nake kunji sunana daga min jibir nake kanta mace masauki na isan a kaunaci juna kunji halina kuma duk maso shirya zai zam abokina
bangajin hasada da fushi ga kowa ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar riki qur'ana ba zai siyace ba wane mutum maganar subhana mai girma kowar riki qur'ana ba zai siyace ba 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 wane mutum maganar subhana mai girma kowar riki qur'ana ba zai siyace ba.